Shin kuna da labarin dan wasa Willard Katsande? To ku gyara zama domin ko Football Hausa ta zakulo muku tarihin wannan dan wasa wanda ake wa lakabi da Bulldozer. Willard Katsande dai dan wasan kasar Zimbabwe ne, amma a halin yanzu yana fafata wasa ne a kungiyar kwallon kafa ta Kaizer Chiefs da ke South Africa. Wannan bawan Allah yana da tarihi na ban dariya a kwallon kafa wanda gaba ɗaya magoya bayansa na duniya suka kasa fahimtar sa. Shi dai Katsande ya buga wasanni sama da 287 inda ya ji da kwallaye 3 kacal ba tare da ya bada taimako ko ɗaya ba. Sannan ya samu jan kati har guda 25 tare da katin gargadi har guda 120. Sannan ya ci gida wato ongol har guda 43 kuma ya janyo wa gidansa fenareti sau 27 domin shi Katsande ba a masa wargi don kowa ya kai yanzu zai yi ciki da kai domin har ya riga da ya kai 'yan wasa 34 injury. Kuma babban abin mamakin shine bai taba samun rauni ba ko ya tafi injury, shi yasa ake masa lakabi da Bulldozer wato sarkin aiki. To a ƙarshe dai wani dan wasa ne kuka sani a nahiyar Turai wanda ya fi Katsande barna? Ku rubuta mana sunansa a comment section sannan ku danna mana follow da like.